matsalar fa ba wai ta jam'iyyar matasa ba ce. Duk wani matashi a ƙasar nan mai kishin matasa zai so a ce ga matashi yana mulkar ƙasar nan. Amma 'yan uwana matasa 'yan arewa ina so mu fahimta ba a nan gizo yake sakar ba. Hangen dala ba shiga birni ba ne. Ina so mu fahimci tsarin yadda Najeriya take. A wancan lokacin ma da Buhari ya mulki ƙasar nan yana mulkin soja, Murtala, Yakubu Gawon da sauransu, ba su ne suka je suka yi ku su kadai suka karɓi mulkin ƙasar nan ba. Dole sai da suka haɗa ƙarfi da ƙarfe tukunna suka yi ku suka karɓi ƙasar. Kowa wasu ma karɓa aka ba su ba su san ma su za a ba. So abin da muke so mu ganar da 'yan uwanmu matasa shine matsalar ba a wai a zo a tafi a matashi ake ba. Akwai protocol, akwai process. A yadda system din yake tafiya yanzu, da yadda process din yake tafiya shine akwai abubuwa da tafiyar da take bukatar su, waye zai bada waɗannan abubuwan. Akwai abubuwan da ake bukata, ta yaya za a yi a samu wayannan abubuwan, shine kawai inda problem din yake. Sharfaddin dan gwagwarmaya ne, shi sa akwai abubuwan da bai fuskanta ba ta fuskar siyasa, musamman siyasa irin ta Najeriya. Tabbas dan gwagwarmaya ne, wanda akwai gwamnoni da yawa wanda gwagwarmaya ce ta kai su kujerar da suke kai, amma sai da suka dan ya kuso suka dan bi wani tsari ne yadda kasar take tafiya, sai da suka dan bi wani layi suka dan sauka daga shoulder, suka dan ya kuso daga wayancan mutanen da kasar take yi da su, wanda su ne tubalan gina siyasar kasar. A wannan zamanin da kake ciki, manyan ma da suke san kasar suka dade a Abuja, suke da gidaje a Abuja, suke da yara a office, ba ministrin da zaka je ba su da yaro ko ba yanzu Atiku Abubakar. Idan da za a ce maka ga yaran Atiku a cikin custom, a cikin police, a cikin abin nan, yara ba wai ina nufin yaransa da yake sa suke masa aiki ba, a'a ma'ana wa'anda shine yayi sanadi ko ya samar musu wannan ayyukan suna da yawa. A Abujan, a ministries din nan da zaka je ka samu waɗanda su suka shi ya samu musu aiki a wannan ministry din suna da yawa. Waɗanda idan ya ce ga abin da yake so ba za su kauce ba, amma me har yanzu bai samu mulkin ƙasar nan ba. Buhari akwai yaran da shi ya sassaman musu, wasu kuma darajar shi, wani kuma shi ya tura sunan su aka sassaman musu aiki a Abujan nan, amma Buhari sai da ya nemi mulkin ƙasar nan so nawa. Magana muke yi ta yanzu, tun daga ɗan arewa ya taso, wannan abin shi yasa muke taka bakin faranti kowa ya rasa. Haka ne ya faru a lokacin zaben da ya gabata. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito, Dr. Atiku Abubakar ya fito, sannan shi ma Mejo ya fito, da wasu kuma 'yan ƙananan jam'iyyu wanda aka taka bakin farantin kowa ya rasa. Maimakon mu zo mu yadda okay, kai ka fito ne don ka gyara ƙasar nan, kai ma ka fito ne don ka gyara ƙasar nan, kai ma ka fito, to mu zauna mu yi wata ƙuri'a a tsakaninmu, mu gaya wa kanmu gaskiya, mu ji tsoron Allah, mu ga a cikin mu wane ne ya fi cancanta. Domin ko a cikin fari akwai fari tas, akwai fari ƙar. So duk yadda ka kai ga cin nagartarka a matsayinka na ɗan siyasa, kai da ka kalli wani kasan ya fi ka nagarta. So wannan tunanin muke da shi. Idan har ji muke yi tafiyar nan ta matasa mun ɗauko ta ne don ceton al'umma, to ina ganin Mejo Halziza Al-Mustapha ya fi mu kusa da samun nasara akan wannan harkar tafiyar. Idan har matasan da gaske muke, ai bai taɓa yin shugaban ƙasa ba, sai mu zo mu haɗa ƙarfinmu, sai mu zo a zauna da mu da shi a rubuce kamar yadda na faɗa a wani bidiyo na baya. Tun da yanzu mun ga ka fi mu kusa, domin ka taɓa kwatantawa, ka fi mu kusa da sabgan nan. Mu matasa ne, na farko a cikin kujerun ministoci zaka ba mu guda kaza, a cikin appointment ministers zaka ba mu kaza, ambassadors zaka ba mu kaza, sannan su kansu rundunar sojojin da ta 'yan sandan da duk wata rundunar tsaro matasa zaka zuba. Duk wanda ya kai shekara 60 ko 50 da, don Allah a tsarin mu ba ma so ka bashi wannan kujerar. Mun fi son ka ba wanda zai saka silke a jikinsa ya ɗau bindiga shi ma ya tafi filin dagar a buga da shi, ba wanda zai zauna yana daga Abuja a jera mai mota 100 tana bin sa ba ana masa jiniya, ba wanda zai zauna yana bada umarni daga office ba, domin matsalar Najeriya ta fi karfin a magance ta daga office. Matsalar Najeriya ta fi karfin a magance ta daga office. So abinda muke lissafi shine a ɗauko wanda ya fi kusa da sanin matsalar, wanda yanzu alal misali idan ka ɗauko wanda already ya san inda matsalar take, da shi aka yi, ya san Abuja. Yanzu Sharfaddin
idan aka baka mulkin Najeriya wallahi kafin ka gama sanin bila kaɗai iya cikin gidan gwamnati sai ya ɗauke ka wata 6. Kafin ka san menene yake tafiya NNPC kaɗai, kama san menene idan aka ce akwai wani anatomy, kowace ma'aikata tana da irin yaran nata, wallahi da wannan yaran za su batar da kai. Yanzu in ka je NNPC anatomy din da yake cikin wannan ma'aikatar kaɗai, kafin ka gano shi ka haddace shi ka gane daga ina ka fara ina za ta bi, wallahi ka ci wata 6. Idan ka juyo KIRS, hukumar tara kuɗin haraji ta ƙasa, ita kanta a cikin wannan ma'aikatar kafin ka tattara bayanan da kake so ka samu, wallahi ka ci wajen wata 6. Kuma kar ka manta wa'yancan tsofaffin da kake cewa zaka kora ko ba za a yi da su ba ko wani abu, wa'yannan tsofaffin su ne suke cikin wa'yancan ministries din. So maganar ba wai ta wai jam'iyyar mata. So in dai ba so muke yi mu sake lalata tsarin irin yadda muka tsara shi, lalata shi a 2023 ba, kowa ya fito, to gaskiya ina ba shawarar matasa mu bari ba yanzu ba, mu jira ba yanzu ba, ina ba matasa shawara mu jira ba yanzu ba, sai dai in so muke yi mu sake lalata tsarin kamar yadda su wa'ancan da muke ganin kamar ba za su iya ba ko ba sa mana abin da muke so din suka lalata tsarin. Atiku ya fito, Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito, shi ma Mejo ya fito. To mu a cikin su wa'annan mutum uku mun dora askeli mun gano cewa Mejo ya fi su cancanta. Dan haka Mejo ne zamu yi yanzu. Kuma zamu yi Mejo ne da sa ran idan ya gama zai ba wa matasa. Sannan abu na ƙarshe shine har yanzu fa da wani yare zamu wa matasan kudu su fahimce mu, matasan kudu magana su fahimce mu, su gano cewa ba zalunta su muka zo yi ba, aka tafi akan tafiyar matasa. Da wani yaro zaka wa 'yan matasan jiya, matasan arewa bayani, matasan kudu bayani, su zo su gano cewa idan da Sharfaddin ya biyo da tsarin nan kan tsari, da kamata ya tattara matasan kudu da arewa a fara zaunawa tukunna a zaɓi ma wanda zai yi takarar, ba kawai shi ya fito ya zaɓi kansa ya ce shine zai yi takarar ba. So ina ganin wannan abun akwai gyara a cikinsa, ya kamata kuma mu tsaya mu duba mu gyara gaba ɗaya.